sakamakon mataimakin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP wato Okowa, wanda suka fito takara a shekara ta 2013 da shi da Atiku Abubakar. Sun koma jam'iyyar APC da shi da gwamnan jihar Delta da ma wasu jigajigai daga cikin jam'iyyar PDP na jihar Delta, ciki har da 'yan majalisu da dai sauransu. Labarin ya fito ne daga bakin Yahanasu MD. Bari ku ji sauran labarin daga bakinta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaben shekarar 2023 Ifeanyi Okowa da gwamnan jihar Delta Sharif Oborevwori da sauran mambobin PDP na jihar sun sauya sheƙa zuwa APC. Sanarwar ta fito ne daga bakin Sanata James Manaja a ranar Laraba, jim kaɗan bayan gudanar da wani taro a gidan gwamnatin da ke Asaba a babban birnin jihar Delta. Sanata James ya bayyana cewa dukkanin mambobin PDP a jihar, ciki har da gwamna mai ci da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Ifeanyi Okowa da kakakin majalisar dokoki ta jihar da shugaban jam'iyyar PDP na jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi sun amince da komawa jam'iyyar ta APC. Jam'iyyar APC dai tana sake samun ci gaba ta wani bangare kuma suna sake samun ci baya. Me za ku faɗa game da komawan wa'innan 'yan Delta zuwa jam'iyyar APC? Ku saka mana a comment section.